yaushe duniya za ta tashi, don wannan tambayar ta yi yawa. Haka Allah ya ce thaqulat fis samawati wal ard, sai ce amma la ta'tikum illa baghata wa yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa. Ma'ana wannan tashin duniya kowane dan adam abin ya buwaye shi. To ba haka ba, mala'iku ma haka, aljanu ma haka, ba haka ba har dabbobi. Manzo Allah ya ce kullum gari ya waye ranar juma'a dabbobi sai su yi sakalab, sai sun ga rana ta fito tukuna sannan sai su saki jiki. Ka ɗauki wannan ya zama maka tesis na digirinka. Kuma za ka gane gaskiya ne. Gari ya waye ranar juma'a dabbobi ba sa sakin jiki, saboda a cikin fitra, a cikin nature da Allah ya halicce su a ciki, ya yi programming musu cewa ranar juma'a ce tashin kiyama. So da kan gari ya waye juma'a ba sa kazar-kazar, sai sun ga rana ta fito daga gabas tabbatar to ba yau bane. Hadisi ne sahihi, yana cikin sahihi Muslim. Dabbobi in ji manzon Allah, kuma gaskiya ne kuma daidai ne. Duk kimiyya kan ta saba wannan karya ne, digirin ka ya lalace. Ina fata an gane. Saboda haka wannan tambayar ta damu kowa, sai mutumin nan ya yi ta.